Labari mai daɗi yanzu, alhamdulillahi. Masu sauraronmu za ku ji cewa jiragen sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama a jihar Neja. Air Vice Marshal Gabquet ya ƙara da cewa bayanan da suka tattara sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan su ne suka kai hari kan sojojin Najeriya da ke yankin Bassa tare da binne abubuwan fashewa a hanyar Fandogari zuwa Alawa da ke Shiroro. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan sojoji suka samu nasara akan waɗannan ɓata gari 'yan ta'adda waɗanda suke ci gaba da kai hare-hare akan fararen hula da kuma kashe mutane babu gaira babu dalili a Najeriya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakkiyar rahoton. Rundunar sojojin sama ta Najeriya ta ce jiragen yakinta sun yi lugudan wuta kan maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Shiroro na jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar ta Najeriya, inda suka hallaka da dama daga cikinsu. Mai magana da yawun rundunar wato Air Vice Marshal Edward Gabquet ne ya bayyana samun wannan nasara a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. A ƙaramar hukumar Shiroro an kai samame ne a maɓoyar gawurtaccen ɗan ta'adda wanda aka fi sani da Mallam Umar da kwamandoji da dama a dajin Alawa. An kai samaman ne bayan samun bayanan sirri da suka nuna cewa 'yan ta'adda da dama suna taruwa a wasu ɗakunan jinka, inji sanarwar. Air Vice Marshal Gabquet ya ƙara da cewa bayanan da suka tattara sun tabbatar da cewa waɗannan 'yan ta'adda su ne suka kai hari kan sojojin Najeriya da ke yankin Bassa tare da binne abubuwan fashewa a hanyar Fandogari zuwa Alawa da ke karamar hukumar ta Shiroro. Ya ce nan da nan rundunar sojojin saman Najeriya ta tura jiragenta inda suka kawar da 'yan ta'adda da dama tare da lalata maɓoyarsu, abinda ba zai ba su wato damar kai hare-hare kan dakarun soji da fararen hula ba. Haka zalika sanarwar ta ce sojojin na Najeriya sun kai hari a yankin jihar Neja Delta wato Neja Delta, inda suka lalata matatun mai da aka kafa ba bisa ka'ida ba a ƙauyukan Ingema da Akaso da Kurkama da Kirkama. Waɗannan samame sun yi matuƙar rage ƙarfin 'yan ta'adda a arewa maso yamma da kuma barayin man fetur a Neja Delta, waɗanda suke barazana ga tsaron ƙasa da kuma wato al'ummarta, inji Air Vice Marshal Gabquet. To masu sauraron wannan shine yadda wato aka yi sojojin Najeriya suka samu gagarumar nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da taimakon waɗannan jaruman sojoji na Najeriya waɗanda suke yaƙi babu dare babu rana wajen ganin cewa sun kawar da 'yan ta'adda da kuma ta'addanci da dukkanin waɗanda suke goya musu baya a Najeriya. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda, kuma Allah madaukakin sarki ya ci gaba da taimako da ba su sa'a wajen kawar da waɗannan 'yan ta'adda da masu tayar da ƙare baya a Najeriya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bis salam, ku huta lafiya.